dalili na kasata na ku girmamawa. Ni Rabi'u Rikadawa ina da dalili. Ni kuwa nake da dalili. Ni Shehu Hassan Kano ina da dalili. Ni Halima Atete ni kuwa nake da dalili. Ni Ibrahim Meshinku ina da dalilai. Ni Hauwa Waraka ina da dalili. Ni Sadiq Sani Sadiq ina da dalili. Ni Falal iya Dorayi ina da dalili. Ni Alhaji Naziru sarkin waƙar sarkin Kano ina da dalili. Ni Ali Isa Jita ina da dalili. Ni Nazifa Asnanik ina da dalili na. Ni Samira Ahmad ina da dalili. Ni Aminu Saira ni ko nake da dalili. Ni Muhammad Yasin Awal ina da dalili. Ni Kamal S Alkali ina da dalili. Ni Rukayya Umar Dawayya ina da dalili. Ni Umar UK ina da dalili. Ni Usman S Aliyu ina da dalili. Ni Maryam Yahaya ina da dalili. Buhari za mu zaɓa a 019 muna kira sai baba Buhari.